kin saki kurwan guda 7 kin sake su na saki kin saki kurwan dukansu na saki dukansu in fa a cikin su aka koma gida wani ya ƙara koka min da wani abu kin yadda in na saki saki Rabi din ma na sake ta kin sake ta dukansu na sake su har ƙananan yaran duka kin saki dukansu kin sake su yanzu na sake su idan koyaya aka ƙara koka min da wata matsala zan ba sa a dawo da ke nan wallahi na sake su har abada kin sake su har abada har abada na sake su dukansu ki sake su ne duka na sake su jama'a da ƙananan yaran da manyan duka wayanda kika kama duka dukansu a sake su duka na dawo ma da wannan kurwanka dawo da ita kurwan a dawo da ita a dawo da kurwan munafuka kawai jahannama zaki tafi in buki tuba ba dawo da kurwan dawo da ita na wannan din dawo da kurwan yanzu nan bi rahmatika a dawo da ita mana ya arhamar rahimina ya rabbal alamin wa qul ya zaqu zaqal batilu innal batila kana zahuqa wannan an dawo da ita ko ba dawo da ita ba an dawo da kurwan ko ba dawo da ita ba an dawo da ita kin dawo da ita to yanzu abin da nake so da ke abu ɗaya ne